a raina, na sa a raina. Shehunan mu na gaishe ku, na san ku da san Madina. Shakti jani shafara magarin kakanku ne Madina. Shehuna Malam Haris ai ka san daɗin Madina. Ni ma dai Allah ya kai ni in je ziyarar annabina, annabina. Duban salati ya ilahu ka yi wa annabi mai Madina. Bayan salatin addu'a ta Allahu ka kare garin Madina. Allah ka ce addu'a ta ka amshi dukkan addu'a ta, addu'a ta. Allahu ne ya yi garin Makka sannan ya yi birnin Madina. Ka yarda je birnin Makka Allah sannan in yi garin Madina. Farin cikin raina ilahu kawai in ganni garin Madina. Ko a mafarki talla sarki ka yarda in je garin Madina. Burina wanje Madina. Annabin mu dan garin Makka shi ma ya shi jira Madina. Allahu sarki shi ya bashi umarni ya wuce Madina. Da sahibin sabu bakare a tare suka wuce Madina. Kafirai sun so tare su don sana su shiga Madina, amma sun je Madina. Sunaye na garin Madina suna da yawa birnin Madina. Sunaye sittin da motsi akwai girma birnin Madina. Dan daraja da yawa na sunan da Allah sanin je Madina. Rukunin Allah ka ansa ka yarda min in je Madina. Burina in je Madina. Idan kana son ganin aljanna a duniya to ka je Madina. Annabin mu shi ya furta dan daraja ta garin Madina. Ni ba wannan ne yaro dan ma da nake son zuwa Madina. Burina in je ziyarar annabin mu dan Amina, dan Amina. Annabin mu yayi bayani musulmi in ya bace Madina. Allah ya zai masa shaida dan darajar birnin Madina. Ko dan wannan yan uwana ni zan so da bace Madina. Domin in yi maka shaida ai sunanka dan aljanna. Lallai ka zama dan aljanna. Kowa yana da nasa burin, ni kuma nawa garin Madina. Wani burin sai je Amerika, ni kuma nawa garin Madina. Wani burin sai je kasar Dubai, ni kuma nawa in je Madina. Wani fatan sai je Sri